Yo makonza yo ne ngai abin ganga mai kiɗi ashe gwamnatin kasar mu bata san da mu ba, ashe kato tulike yake baka san da mu ba, a katon banza bai shaida mu ba. Da kai nake gwamnati mai Nijeri, Muhammadu Yusuf, mulkin kaddara, ashe mulkin cuta ne. Ko 'yan garin sun ce ba dan sunna ne ba. Yanzu talakawa na kuka cikin kasarka, yanzu ga yin kasa da sun yi dan wuya. Ba a tausaya wa 'yan mata mu, kasunan da sun lalace cikin gari. Yanzu wata kasa ce aka sanfale. Muhammadu Yusuf ka kai dan shirme. A ce cikin kasar ka kake wanga aiki, ko makwabtan gurgunsa a kodayaushe ma suna faɗi babu imani cikin zuciyarsa. Ikon Allah, Allahu duniya labari, shi dai bai san da yin iska ba. Ta yau take karewa, ta gobe ce sai labari. A kanka kamar kwanan doro a cikin gari, ka fito kana zari mana ido, a hakan kake so mu zaɓe ka. Allahu akbar bazo, kai ma je ta ƙare ma. Ƙarshen ta talakawa su saka hannu. Ni na ga kamfan wajen ɗan mahaukaciya ta hauli. Ka je kamfen kuma kana tona asiri. Talakawan Nijar yanzu duk sun gane babu wani ɗaya da yake buƙatar ku. Me ake da halin barawo? Mu a yanzu mawaishu muna neman sani akan wannan yaron da ka kawo kalkashin ka aje kace shi zai yi mulkin Nijar a wannan shekarar. Shi muke tambaya, ya kamata ka gaya mana. Ka yi bakin mugu, mu za ka kawo a cuta, ka kyauta. Gaskiya in ta zo faɗin ta maiki, ko za ku kai nan can kudar ne, ko kuma za ku maida ne gidan yari, ku ce da kwan zai yi zamna a nan. In gaskiya ta zo ai zan furta. Wai mai kiɗa kana dokawa daidai kau. Na lakewa ne. Da son samu ne a ƙaro min kiɗa, in kai sake ina zagin shi, in ga uban da zai rama mi. Mu ai muke da Nijar, ba ku kyautawa talakawa ba, kowa yana kuka da ku a ƙasar ku. Ai zaɓe ya zo yanzu, amma Amadu za su ɗauka, domin na ji shi suke cewa ya kamata dai ku gane. Banzai.